Baba, litapu mugo baza mtandaji. Gobe ne za ku sani inda ajin ne? Ba matsala, akwai in wani aboki na zai kawo min 70,000 kudin in wancan karaman bijimin na in yazo in zan baki 1,000. What? In ji jaja'a ninki. Amma kudin ma ina tunanin sadaka zan yi. In kana sadaka dinka za su karu. What? Sadaka du kudin nan sadaka zaka yi da shi. Duka sadaka zan yi da shi. Yanzu baba sai ya sadaka 70,000. Salamu alaikum. Baba ka duwa ana sallama a waje. Ni sauri ina jin ma in su kudin nan ne suka kawo. In ki duba. Ni sauri in ka ba gime ke mana. Ina shiriri ka. Ke ina babanki? What? Baba na ka zo tambaya ko sako ka kawo. Okay, wannan 150 ne na babanki. Idan ya zo ki bashi. Kin ji ko? Kar ki sake ki wasa da yake kai masa fa. To malam sarkin lissafi. Hadda ni zaka ga ya rike kuɗi. Hadda wani 150 ni da kama na sha kasewa. What? Kulle na baba me gidan nan da kulle in kun ba mu nan na kulle. Da ku taimaka min. Ni dan gudun hijira ne. Da kuma kafata na ciwo. Dan Allah dan Annabi ku taimaka. Kai malam dan kaga wannan kudin? Ke ungo shiga ma ki kai masa. Baba ka duba mana ai ni ma ba ku duba mini ba. Baba ka kyale ni ku ai na ji baba ya ce sadaka zai yi da kudin nan. Amma kaga me bara ni kace? Wallahi taimako nake nema bayar Allah. Taimaka mu. Kaje ka dukka da shi dama na ji ya ce sadaka zai na baka shi dukka. Dika? Allah ya miki albarka. Kai. Allah ya Allah. Ga hada kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah. Yarinya kuɗi ya kake tafi karɓo kuɗi shiru. Yana kuɗin sun kawo? Ba ka ce sadaka za ka yi da shi ba na bewa me za. What? Me bara? What? Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa za su shigo muku da zarar mun dora. Na gode.